ba za ta yiwu ba, na rantse da Allah ba za ta yiwu ba. Idan an yi na yadda da wannan lamarin. Ayo. Ya sana me ya faru ne? Zo nan. A gani me ya faru? Cigiya na ke. Jiya na shigo da kuɗi nan da daddare. Abu ya ta'azzara. Wani irin kuɗi kuma aka ɗauka ma? Kuɗin Amurka ne. Dollars ne. A kai haƙuri na hango ma ɓarayin naka. Let's go! A yawa ina bosho. Rana fata dalle. A yawa ina gwanja. Wayo! To gwanja ko kai ka ɗauki kuɗin nan ne? A ka kwantar da hankalinka zolayar ka nake. Da'iri. Kai ma za mu bincike ka fa. Subhanallah. Ayo. A ƙwarai ma kuwa. Dan Allah ka taimaka mu. Ka zolayar ka nake. Haba da Allah. Hanya ko ba ne ta ɗauki kuɗin nan ba? Abu ya ta'azzara. Ba ni da shi. Tabbata ba ke kika ɗauka ba? Sai in tashi ma ku caji ni. Ya ɗan gwamma caje mana ita. Kai, wa zai caje ki? Mu. Kana nufin ka ce ba za ka iya ba kenan? A'a, to wai ma wace ta ɗauki kuɗin nan ne wai? Wannan Kai, wallahi Haba anti Jamila me yasa kika ɗauki kuɗin nan? ina so ne kawai na taimaka wa kaina da kuma kanwata. zuciya ta mutu. Assalamu alaikum yan amana ta da farko dai suna na Hassan Muhammad Baga kamar yadda kuka sani idan bidiyon nan nawa ya burge ku danna mu subscribe da alamar gararrawa a wannan YouTube channel din nawa mai suna Dan Baga TV. Nagode.